Assalamu alaikum. Alaikum salam. Na kwanan ku? Lafiya kalau. Ya aka ji da hakuri? Alhamdulillah. Ashe kaka Delu dai kwana ya cika. Wallahi tallahi. To Allah ya ji kanta. Amin. Allah ya mata rahama. Allah ya sa ta huta. Amin. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hello. Hello. Ya abin da ya faru. Ashe kaka Delu ne ya rasu. Ashe kaka Delu lokacin ta yayi kenan. Yi wallahi. Allah ya ji kanta. Amin. Allah ya ji kanta. Ka san abin da ya Allah ya bani ji kanta. mamaki wai sai na gana tonin rami. To na ziyarci da a shuka masara ne, ashe wai kaka Delu ne da a shuka shi. Kaga kayan masara kuma gaskiya mu a garin mu ba irin haka. Ka san a dai mun je ana doka mutum akwati ne, an doke shi akwati a je a birne shi. Amma ita kuma an shuka ta kamar masara. Kai, ana kone mutum kuma kaga kaka Delu an shuka shi kamar masara. Kai, Allah ya jikinta kawai. Amin amin. Amin. Akwai wannan nama dai na kare da ana kawo mumu idan mun je gaisuwa shine yanzu ina so ku bani nama kare nawa. A kai dai ka zauna kawai a kawo maka ruwa. Ku dan matsa masa ka zauna a kawo masa ruwa. A kaman uwa. Ai kaka ta yi sa'an tafiya tunda kaga lokacin da ana tonan kabarinta ruwa yana bulbulowa kaga kuma tunda dai ta yi sa'an tafiya ruwa an yi sa'an tonan kabarin ruwa na fitowa ai kaga alaman dace ne wannan. Kaka mutumiyar arziki ce. Kaka mutumiyar arziki ce amma kaga matan Kaka mutumiyar arziki ce amma kaga mana. matan tanko. Ta matan nan cikakke yar bariki ce. Ba ta taba shiga aljanna ba. Wannan matan yar iska ce sosai. Ita matan tankon. Matan tankon. Kai. Yar iska ce sosai yar bariki ce. A'a maman tenko ka ce ko wani? Matan tanko. Ok matan shi. Tana haura katanga wannan watan kwartuwa ce. Kai Da gaske ai ina ga muku matan nan yar bariki ce har rafi sanyi take zuwa. Matan malam tanko har rafi sanyi take zuwa akwai wani guri na musamman na yan iska duk wacce ka ganta a gurin to cikakke yar bariki ce. Matan tanko har a gurin nake ganin ta. Ka gan tantiriya ce sosai. Ranar da na shiga gidansu na je karɓa na dala bari na lala ne jawabi na. Bari ne jawabi na yala bari da ranar da na je gidan matan tanko na je karɓa aika matan tanko ta niyan koya mai iskanci ko Allah ne ya taimake ni. Na tsallako ta katanga na gudo matan tanko cikakke yar bariki ce sosai har gada ma take zuwa har karkashin gada take zuwa wannan matan dala ko dai taban dala ko ba ku san jin labarin ne ai ina ga muku matan nan cikakkiyar iska ce na ga muku cikakkiyar yar iska yar iskan nan ba ɗaya ne matan tanko ai Allah ne ya tsine mata albarka yar iska ce bin maza take bi a layi matan tankon nan maza take bi a layi wannan matan yar iska ce sosai. Yanzu kan dai Allah ya ji kanta. Ni ma amin Allah ya ji kanta. Dan yace fa ne. To. Ka da gidanki. Yawwa. Ai ban ga muku jawabi ai. Na taba ganin ta a ɗakin Rabi'u. Matan tankon nan. Ɗakin Rabi'u na taba ganin ta. Ka san Rabi'u nan dan iska ne. Ta. Allah ya tsine musu. No. Ai malam tanko. Malam tenko. Ai ka san ai ba ƙarya bace ai. Ai mata ta ce shegiyar da ta koya ma matanka wannan harkan. Dama matan ka ne ta koya matan malam tanko nan harkan. Ai mata na kana ganin ta tantiriya ce shegiya ce mata na ita ta koya ma matan tanko Matan mutumin nan ya zo na ta magana shi. A dai kuma ya gan shi. ai shine mata na ne ta koya ma matan ko na harkan. Mata na ne shegiyar da ta ci ubanta mata na yau da ta ci ubanta. Mata na ne ta koya ma matan ko. Kaga malam Bahaushe mu na Kaga malam Bahaushe yana da matsala. Malam Audu ya hakurin mu. Alhamdulillah. Ashe kaka kwana ya kare. Wallahi tallahi. Allah ya ji kanta. Allah ya sa ta huta. Kai sannun mu fa. Sannun mu. Kai. Kau Allah ya ji kanta dai. Wai yanzu dan Allah ba wata sanda ne. A nan je in ci uban wancan bawan Allah ya zo kawai gurin zaman makoki ya kawai. Ka sanda ka ci mana buru ban shi shegiya. kana ga ana kaka Delu ya mutu kuma shi ne kullum wanda yana ba mu karago amma kaga mutane ba su daina munafunci ba sa tsoron Allah. Allah irin wannan abu yana ba mamaki sosai kaga Bahaushe kai abu yana ba ni tsoro. No.